Hausa Romance Channel. Ku yi subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Ci gaban labarin Lubiya Failush kashi na 25. Masoya masu sauraro sai ku biyo mu yanzu za mu ɗora daga inda muka tsaya a baya. Major Mus'ab bai ce komai ba, ya zaro wayar shi tare da lalubar kontak ɗin shi ya shiga kira. Sai dai kusan kira 4 bai daga ko ɗaya ba, domin wayar shi ba ta ƙara sosai, kana suna can duniyar maji daɗi. Cike da damuwa ya ce wallahi bai ɗaga ba. Ƙara kiran shi har sai ya ɗaga Mus'ab, cewar Mutallab cike da jin haushi. Shi dai Dr. Nur bai ce ma kowa komai ba. Haka ma Mahir, shi kuwa Mejo ci gaba da kiran nashi yayi ba ƙaƙƙautawa. Sai da ya jera masa miss calls kusan 8, murya a shaƙe tamkar ta ƴan maye ya ce, hello ɗin ƙaniya, wallahi Musayir baka da mutunci ko kaɗan. Yanzu fi sabilillahi tun yaushe nake kiranka amma kamun banza. Shiru yana sauraron bambamin da Mus'ab ke masa kafin ya shafa tsayayyin tunes ɗin da ke tsokale mishi ido. Yana jan numfashi kana ya ce, Mus'ab, yaushe ka bar motar nan ne to, da har zaka dame ni da kira kamar wanda ke wani garin. Ya faɗa muryar shi is very low. Jar uban nan lalle ka mare na wa kanka hankali wallahi. Musari yanzu duk ba wannan ba. Shin ka gama turmishe 'yar mutane za mu iya tafiya ko yaya? Domin mun gaji da zaman jeji. Ido ya dan waro jin abin da Mus'ab ke faɗa kafin ya saki wani lallausan murmushi mai dan sauti wanda baya fita sosai kana ya ce Mus'ab ya dan saurara. Tukunne ya ci gaba da faɗar ba zan taɓa daina turmishe biga sweet ba sai dai idan bana numfashi wallahi. Daɗi Mus'ab daɗi so sweet sosai. Oh ya rabbi. To fa Mutallab wallahi idan muka biyo Musayir a jejin nan zamu kwana. Kawai mu sa kai mu share shi ina gazefi. Ajiyar zuciya Mutallab ya sauke kana ya ce mu je kawai Mus'ab domin wallahi karamin aikin shi kenan in dai Shatima ne kwallon dan iska ne kai ne kaga kalar samfurin iskancin nashi yau ni na jima da yin hadda. Yana gama faɗar hakan ya balle murfin motar ya fice haka ma Mus'ab ya fita yana mamakin halin Shatima. Buɗe motar suka yi kana Mus'ab ya tada motar a wannan karan suka harba kan kwalta. Bayan sun yi wa sauran motocin umarnin tafiya su kuwa suna nan a yadda suke tumbur haihuwar uwarsu. Kuma Shatima ko a jikin shi hasali ma rigar shi kawai ya saka ya rufe wa Failusha jikinta da ke kwance akan faffaɗan kirjin shi tana shinshinar shi. Mu samu hostel a nan kusa janar ina gazefi domin nufar Abuja a yanzu ba zai yi ba sanyin nan yayi yawa. Cewar Mejo Mus'ab ni ma haka nake tunani gaskiya bara mu samu hotel din kawai. Oke yayi hakan. Daga hakan suka ci gaba da driving ɗinsu ba wanda ya ƙara cewa komai. Kusan karfe 2 na dare suka isa wani babban otal da ke cikin garin Nasarawa. Bakin suka yi General Mutallab da Mejo suka fito, haka ma Dr. Nur da Mahir cikin hotel ɗin suka nufa domin su yi musu bukin ɗin ɗakuna. Hakan ko aka yi ba su fito ba sai da suka yi kamar yadda suka so aka ba su keys ɗin ɗakunan tukunna General Mutallab ya dawo motar. Bai shiga ba nokin kawai yayi kafin Lieutenant ya sauke gilas ɗin motar ya ɗago yana duban General Mutallab. Shi ko harara ya banka mishi kafin ya ɗauke kanshi duk da baya ganin Failusha ya ce. To ayu idan ka gama sai ka fito a nan za mu kwana gobe ma ɗauki hanya. Yana gama faɗar hakan ya cilla mishi ki ɗin ɗakin shi da matar shi. Kana ya juya ciki abin shi domin tuni sauran sun jima a ciki. Ɗaki ɗaya suka ɗauka shi da Mezo da su Dr. Nur domin bedroom biyu ke da ɗakin falo ɗaya. Haka ma aka yi duka sauran sojojin shine kawai aka bar wa ɗaya shi da ƴan lelen shi. Dan sauran sojojin tuni sun isa Abuja wanda suka kwashi kidnappers ɗin domin su ba su tsaya ba. Shi kuwa ido ya zuba mata yana kallon yadda take bacci a jikin shi, amma duk ta takure wuri ɗaya kuma sai rawar sanyi take tamkar mai zazzabi. Gaban shi ne ya faɗi, tunawa da matsalar matar shi ba ta son sanyi saboda ciwonta. Haba ai tuni nashi jikin ya ɗauki bari, cikin sauri ya zira mata rigar shi tare da maida mata hijab ɗinta. Kana ya saka dogon wandon shi kawai ya saba ta a kafaɗa ya fito ba kowa a harabar otal ɗin domin dare yayi sosai. Hakan ya sa ya wuce kai tsaye zuwa ɗakin da aka bashi ki ɗin shi. Buɗewa ya shiga tare da kwantar da ita a kan bed ɗin. Kana ya kashe esin ɗakin tare da kunna mata na'urar ɗumama ɗaki. Toilet ya nufa ya yi wanka ya wanke wandon shi duka biyu domin duk sun ɓaci da spam ɗinsu. Kana ya dawo ɗakin ɗaure da tawul a ƙugun shi. Hijab ɗinta ya janye tare da zare mata rigar domin ita kanta ta lalace. Kafin ya ɗaga ta cak ya nufi toilet da ita duk yadda take cure jikinta wuri ɗaya sai da ya saka ta a cikin ruwan ɗumi sosai aiko ta buɗe idanta a razane jinta a cikin ruwa ganin Shatima tsugunna a gabanta yasa ta turo baki cike da ta fara mishi kuka.
Aiko ya rikice a take ya shiga tambayar me take so, me aka yi mata take wannan kuka. Amma fir ta ƙi magana kuma ta ƙi daina kukan duk da cewar kukan cike yake da shagwaba da tsintsar taɓara, amma hakan duk ya ɗaga ma Shatima hankali. Ganin ba ta da niyyar yin magana yasa ya haɗe bakinsu da nata yana rarrashinta. Habawa ai tana jin bakin shi a nata ta wani irin sauke nauyar ajiyar zuciya kafin ta fara kisin ɗin shi cikin wani irin zafi tamkar ba yanzu suka rabu ba. A take suka koma cikin abin da bai gaza minti 2 ba, sun birkita juna ba su suka bar toilet ɗin ba sai da suka sake gurzar juna tare da samun cikakkiyar gamsuwa da junansu kafin ya ɗauko ta suka fito. Sai dai suna fitowa ta koma ɗora mishi fitinar yunwa domin kuwa ba komai a cikinta duk na tsawon kwanakin nan. Abu mai ɗan ruwa kawai take sha daga ita harshe, amma ɗaukin ganin juna da kwaɗayin junansu da suke ya mantar da su yunwar cikinsu. Sai yanzu da ta ɗora mishi rigimar shi kanshi sa'an nan ya tuna da cikin shi. Wayar shi ya ɗauka tare da dannawa General Mutallab kira. Babu shiri bayan ya fito daga rum ɗin nasu. General Mutallab har ya fara bacci ya ji waya na ruri. Kafin ya ɗaga Major Mus'ab ya ce, General ana kiran wayar kafa. Hakan ya sa ya miƙe tare da ɗauko wayar. Sai dai ganin sunan Lieutenant na yawo akan sikirin ɗin wayar ya bashi mamaki. Amma bai ce komai ba, ya kara wayar a kunne. Sai dai ga mamakinsa kafin ma yi magana ya ji cool voice ɗin shi ya da kido don kunnen shi yana faɗar, Mutallab ina za mu samu abinci please. Angel sai kuka take, yunwa take ji. Ka ji wani sabon iskanci yau ba dole ta yi kuka ba, ai dole ne ta nemi abinci domin na san ka riga ka rarake wanda ke cikinta. Oh please Mutallab, seriously fa, kai dan Allah malam karka dame ni, ka hana ni bacci a cikin daren nan bayan ka gama kwasan daɗinka. Ina reception ne, ba za ka yi mata oda a nan ba? Ko ka manta da a otal muke? Tun kafin Mutallab ya kai ƙarshen maganar shi, Shatima ya yanke wayar tare da komawa cikin ɗakin. Ya kira layin reception ɗin, aiko suna ɗagawa ya yi musu odar abincin da suke bukata. Cikin abin da bai gaza minti 10 ba aka kawo musu abincin. Shi ne ya fita ya karɓo, bayan ya dawo ya ɗauko ta bayan ya naɗe ta a blanket kafin ya zaunar da ita akan cinyar shi. Kana ya shiga bata abincin da kanshi tana zuba mishi iskanci son ranta. Sosai ta ci ta ƙoshi kafin shi ma ya ci, sai da suka gama tas kana ya ɗauke ta ya kwantar a kan bed, ya juya domin sauke sallolin da ke kan shi, ita kuwa da safe ta sauke tunda ya ga yanayinta kamar ba ta da lafiya. Aiko tana kwanciya sai bacci, shi kuwa sai da ya gama sallolin shi tukunna shi ma ya kwanta tare da janyo ta jikin shi, shi ma a nan baccin ya yi awon gaba da shi cike da nishaɗi da kwanciyar hankali, baccin da ya jima bai yi shi ba. Washe gari kuwa bayan sun yi sallar asuba suka ɗauki hanyar komawa Abuja. A wannan karan har Major Mus'ab bin su yayi. Sun isa Abuja lafiya inda mami ta tarbe su cikin farin ciki da jin daɗin ganin autarta. Haka ma Hajiya kaka ta yi farin ciki babu adadi domin kuwa har kukan farin ciki sai da ta yi. Anti Marwa da Anti Sofi ma sun zo domin ko da suka dawo sun samu jiddar Mahir ta haihu inda ta samu 'yarta mace mai kama da ubanta Sak. Shi yasa duk sa'an Marwa na gidan mami tare da jiddar. Wannan abin da suka raska a gidan ba karamin farin ciki ya saukar musu ba. Mahir tamkar ya mai da jiddar shi ciki dan su. Dr. Nur da Lieutenant kuwa baby girl din suka ɗauke takanas suka yi faɗin Lieutenant din da ita. A can suka saka ta a gaba suna kallo cike da farin ciki su da su General Mutallab. Failusha kuwa bayan an gama rububi da murnar ganinta ta silale zuwa fan ɗin layin ɗinta. A falo duk ta same su zaune sun saka bebi tsakiya suna kallo. Bata ce musu komai ba, ta nufi layin ɗinta tana zuwa ta yi zaune akan cinyar shi tare da kwantar da kanta akan kirjin shi tana wani irin jan numfashi tare da limshe lulu asis ɗinta. Shaidar kamshin jikin shi na bala'in yi mata daɗi kenan. Dukkan su da ido suka bi ta ganin abin da ta yi kafin su ɗauke kansu daga kallon su. Mai buga sweet menene? Ya tambaya yana shafa fuskarta. Baki ta turo gaba sai kuma ta ce, Ya Nur zan ci kwakwa please. Kwakwa kuma baby. Ta bashi amsa a takaice. Bai ce komai ba ya miƙe tare da faɗar ya Mutallab bara na siyo mata. Okay Nur ba damuwa, mu ma ai wucewa mu samu mu yi wanka sai mu je office domin mu ci ubanki da nafas ɗin can da suka ɗauke mana lieutenant suka bar mu da shadow ɗinsa. Dariya duk suka saka kafin su miƙe a tare suna faɗar. To tuf da taya mu dai za mu wuce Allah ya kiyaye na gaba. Sai idan ka fito office muna jiranka. Idan baby doll ɗinka ta barka. Cewar Major Mus'ab Mutallab ya karɓe da cewar anya kuwa za ta bar shi? Ni kan ban ga alama ba domin wannan kan ba baby doll ba sai dai baby jaraba ga ta haɗu da ayu kuwa.
Kafin ya rufe baki Shatima ya wullo mai filan kujera da sauri ya goce yana dariya. Haka ma Mus'ab dariyar yake har suka bar fat ɗin. Shi ko ya ɗauki wayar shi kawai yana dannawa ba tare da ya ce mata komai ba, domin baya so ya ɓata mata ta birkice masa ga ya san ko babbar mace aka yi wa yadda ya yi mata dole ne ta jigata, amma a hakan kuma take ƙara dawowa inda yake. Gaskiya ba ta da lafiya, dole ne ya sa Nur ya duba masa ita kafin koma wani irin ciwo ne ya yi tasiri a jikinta. Anti Sofi tunda ta ga Failusha hankalinta ya tashi ga baki ɗaya ta diriri ce, domin kuwa duk abin da ake shiryawa tana sani. Hakan yasa ta fice daga gidan ta koma can inda babu kowa, a wurin ta shiga kiran kontak ɗin Anti Mubina. Ita kuwa a lokacin suna tare dukkansu har Zimama a gidan Hajiya Kulya. Tana ganin kiran Anti Sofi ta ɗaga cikin son ƙanwarta da ta ce, "Hello Sofi na, wani Sofin ki Anti Mubina? Wallahi akwai gagarumar matsala. Please kuna ina hakan ta faru?" "Ban gane ba, Safiya me ya faru kuma?" Anti Mubina ta tambaya, gabanta na faduwa. "Au, ba ku san abin da ke faruwa ba?" To yanzu nan babban yaya da abokan shi suka dawo da wannan tsinanniyar yarinyar gida." "What? Me kika ce? Wace yarinyar ma tukunna?" Anti Mubina ta tambaya a mugun razani tana miƙewa tsaye. Su ma duka miƙewa suka yi, zuciyarsu na lugudan tara suna jiran su ji abin da Anti Sofi za ta ce. Wace yarinya kuwa, bayan wadda su guduma suka ɗauke, wallahi ya karɓo ta. Sai da na gaya muku wannan shawarar ba mai bullewa ba ce, amma kuka ƙi yadda. In ban da dodewar basira, ta yaya za ku ce a sace matar sojan ma babba, wanda ya taka matsayin lieutenant mai matakan iko a ko'ina, wanda ko bai yi abu da kanshi ba zai iya sakawa a yi mishi, shine kuke ga wannan hanyar za ta bulle? To kun yi ganganci, domin ga yadda abin ya ƙare, kuma wallahi sun kama wasu daga cikin yaran su guduma, saboda hakan sai ku san abin yi." Tana gama faɗar hakan ta yanke wayarta, a gabanta na faɗuwa na rashin sanin abin da zai je ya dawo. Su kuwa tunda Anti Sofi ta yanke wayar ba wanda ya samu zarafin faɗar wani abu, kowannensu in ban da gumi babu abin da yake sharcewa, zuciyar shi falfar gaba. To wai menene abin tashin hankali a nan, bayan akwai aikin malam wanda kuma kuna da tabbacin in dai an yi shi an wuce wurin, tunda wanda take jin tsoron zai shiga hannu ne. Kawai abin da ya dace ku sa a yi wancan aikin a wuce wurin, kamun a gama binciken ko da zai gano komai ai ba abin da zai iya akai. Cewar Zimama tana shan lemunta hankali kwanci. Wani irin dariyar farin ciki suka yi a tare na samun mafita, kafin Mushaffa ta ce, "Good idea my little sister. Wannan zancen gaskiya ne, kawai Hajiya ki kira Major Tukur domin ki sanar da shi abin da ya dace." "Hakan za a yi kuwa, bara ma ki ga." Ta faɗa tana zaro wayarta tare da dukawa Major Tukur kira. Bugu biyu ya ɗaga yana faɗar, "Hajjaju ya ake ciki ne? Akwai matsala ne Major, ka san waccan maganar da muka yi kwanakin baya?" Na sani Hajiya, zancen Lieutenant Musayyir ko?" Shi, to yanzu aikin na neman kwacewa, saboda hakan nake so duk yadda za a yi daga yau zuwa gobe gabatar da aikin nan please." "An gama Hajiya, dama ai dan bai shigo office bane, amma ina ga dole zai shigo gobe, domin yanzu abokansa suka shigo saboda wasu tsagera da suka kawo. To ina ga abin na da matukar muhimmanci a gare su, domin kuwa sun saka wa tsagerin tsaro sosai kuma sun kai su ɗakin duhu, saboda hakan na san dole zai shigo." Inna lillahi, shikenan zance ya ƙare. Major Tukur, ai wannan yaran yaranmu ne, please Major, dan Allah duk yadda za a yi karka bari ya gana da su ba tare da an yi wannan aikin ba, na roƙe ka. "To shikenan Hajiya, zan yi abin da ya dace insha Allah." "Good Major, idan komai ya tafi daidai zaka ga abin da zan yi akai. Baki da matsala Hajiya, kawai ku zauna cikin shiri." "Good Major." Daga hakan suka yi sallama. Failusha yau kam haka ta wuni ita da Lion ɗinta tamkar za su haɗiye juna, ko Mami da Hajiya Kaka ba su ƙara ganin ta ba tunda ta haura fat ɗin Lion ɗinta. Haka ma Dadi da ya zo bai samu ganin ta ba, domin ba ta sauko ba duk da hidimar da ake ta yi kuwa ta haihuwar Jidda. Hakan ya sa Lieutenant Musayyir bai samu ya fito ofis ba. Washe gari kuwa tunda ya fita sallar asuba bai koma gidan ba gudun rikimarta. Daga can ya wuce barak. Tun a hanya ya kira su Mutallafa akan su haɗa a barak ɗin. Ko da ya shiga, tsirarin sojoji kawai ya samu a harabar barak ɗin. Yana fita kai tsaye inda ya san zai samu waɗannan ɓarayin ya nufa. Yana isa wurin Mutallaf na isa, domin shi ma daga masallaci yayyo nan ba tare da sanin Musa'ab ba. Hannu suka ba wa juna bayan sun yi musabaha. Mutallaf ya ce, "Ina baby doll ɗinka, ya aka yi ta bari ka fito?" Dan kallon shi da gefen ido kafin ya ce, "Shi sleeping, bata tashi bane." "Au hawa, to mi sauri kuwa kafin ta farka, domin na san da zarar ta farka
komai ya ƙare saboda ba za ta bar mu yi abin da ke gaban mu ba. Ya faɗa kamar gaske yana sata kallon Musayyir din. Ga mamakin shi kuwa sai ya ji cool voice din shi ya da kido don kunnen shi yana cewa wallahi bana son koke-koken nan domin zai tada mata zazzabi ne kuma da ta farka bana nan na san za ta yi. Ya karasa zancen yana duba agogon Rolex din da ke hannun shi. Aiko bai yi aune ba, ya ji Mutallab ya tuntsire da dariya ya nuna shi da yatsa har da rike ciki kafin ya ce ikon Allah wai Lieutenant kai ne kuwa? Kai ne ke wannan taka tsantsan din akan mace? Macen ma jinjira kamar Angel? Lalle duniya ta yi magana. Lieutenant Musayyir Mahabub Shatima, he fell in passionate intense love. Ya faɗa cike da shakiyanci. Murmushi kawai Shatima yana shafa kwantacciyar sumar fuskar shi. Kafin ya girgiza kai yana shigewa cikin ɗakin domin ya gano kunna shi ne Mutallab ke sanyi. Shi ma bayan shi ya bi yana dariya sai dai kafin su karasa inda za su gana da kidnappers ɗin dukkansu suka haɗe fuska tamkar ba su san menene dariya ba. Suna nan tsaye aka fito da su kowanne ya jigata daga jiya da Mutallab ya mai da su ɗakin zuwa yanzu kafafunsu ji suke tamkar za su zare daga jikinsu. Sabida ɗakin da suke ba a zama ba a miƙe watsi kana ba a kwanciya tsugunna suke tamkar masu roƙon gafara. Kallon su Mutallabe yana nazarin su kafin ya ce ya sunanka? Kilo yallaɓai. No, ai kai ne yallaɓai Kilo. Waye saka ku ɗauke wannan yarinyar har kuke gadinta? Ya tambaya idan shi na kan Kilo ɗin. Shiru yayi bai ce komai ba. Hakan yasa General Mutallab ƙara maimaita masa tambayar kafin ya ce wallahi yallaɓe ba mu sani ba. Dukkanmu ba wanda ya san wanda ya saka a yi aiki domin guduma ne ya karɓi. Ai kafin ya rufe bakin shi ya ji saukar wani mugun mari hagu da dama. Kafin ya dawo daidai aka sanya mishi wani. Ihu ya saka yana lalube domin baya gani da kyau amma kafin ya fara gani an yi masa wani mugun naushi a ciki da baki lokaci ɗaya. Cikin tafasar zuciya Lieutenant ya janyo shi ƙi tamkar ya janyo kayan wanki. Ya kai shi wani ɗakin ya jefar da shi. Haka ma ya zo ya ja sauran duka ya cilla su ciki kafin ya saukar da ruwa a ɗakin kana ya jona musu lantarki. Habawa ai a take suka fara mazari lantarkin na jin su tamkar za su sheƙa lahira. Sosai yake lantarke su domin gani suna son rena musu hankali. Shi ko General Mutallab ganin suna neman mutuwa ne yasa yayi saurin kashe lantarki. Yana faɗa haba Lieutenant please calm down mana. Haka ai mutuwa za su yi ba tare da mun san abin da muke son sani ba. Wani mugun kallo Lieutenant ya watsa ma Mutallab ɗin kafin ya juya a zuciya ya nufi ofis ɗin shi. Shi ko Mutallab kallon su yadda suka zube a wurin tamkar wata shara kafin ya girgiza kanshi kawai ya bada umarnin a mai da su inda aka fiddo su. Tukunna ya bi bayan Shatima. Shi kuwa kai tsaye ofis ɗin shi ya nufa yana zuwa ya buɗe tare da kutsa kai ciki. Sai dai me wani irin sarawa kan shi tare da ganin duhu ya mamaye ganin shi. Hakan ya sa ya dafa bango tare da dafa kanshi yana salati. General Mutallab kuwa da ya doso ofis ɗin tun kafin ya ƙarasa ya ji ya shaƙi wani irin abu wanda ya sa kanshi juyawa. Kafin ya kai ga shiga ofis ɗin ya tsaya cak yana kokawa da kanshi ganin yana neman zubewa a wurin. Ba komai ya haddasa wa Mutallab hakan ba sai wannan sinadarin da ke fitowa daga ofis ɗin Lieutenant Musayyir. Yana biyar iska tun da an buɗe ofis ɗin. Sosai Mutallab ke neman tashi amma ya kasa kusan minti 40 yana haka har ya fara fita hayyacin shi. Kawai sai ga Major Tukur da wasu yaran shi sun zo giftawa ta wurin tamkar bai san komai ba ya ɗauke kanshi. Ɗaya daga cikin yaran shi ne ya ce sa ina ga mutane kwance a can wurin. Mutum kuma mu je to mu ga. Hakan suka nufi wurin suna zuwa suka ga General Mutallab ne. Cikin sauri suka ɗaga shi. Shi ko Major Tukur leƙawa ya ofis ɗin Lieutenant Musayyir domin yana da tabbacin abin ya bi iska zuwa yanzu tunda 15 minutes ne Hajiya Turai suka ce zai yi aiki. Dan leƙawa cikin ofis ɗin aiko ya hango shi tsaye dafa da bango cikin tashin hankali yake faɗa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Har da Lieutenant Musayyir fa kamar ba shi da lafiya ya faɗa yana yin kan Lieutenant sai dai yana taɓa shi yayi baya alamar asume yake kenan a tsaye. Tabbas ko giwa ta faɗi tafi ƙarfin yaro. Kiran yaran nashi aka ɗauki su Lieutenant Musayyir aka nufi cikin clinic ɗin da ke barak ɗin. Ana zuwa aka karɓe su tare da bawa General Mutallab taimakon gaggawa. Shi ko Lieutenant ba su yi masa komai ba sakamakon sun haɗa baki da doctor ɗin. A nan yake shaida musu cewa suna buƙatar kai Lieutenant inda babu hayaniya domin yana buƙatar hutawa sosai kafin a duba shi. Aiko Major Tukur na jin hakan yace to ko a mai da shi gidana domin kowannensu na da gida a cikin barak ɗin. Ba tare da sun kawo komai ba suka amince.
A take aka ɗauki Lieutenant Musayyir zuwa gidan Major Tukur inda su Hajiya Kulya ke jiran a kai musu shi. Sai ku tara a shirinmu na gaba idan kai ko ke baƙuwa ce a tashar mu. Ku daure ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa muna ɗora sabon shiri za a sanar da ku masu sauraro. Ina godiya.